gina rabbana ilahu marar kishiya yana murnar maulidi. Yan makaranta ta tarbiyyar auladai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Ilahu ganin ko salatu kan kamarar adali gaɗa hawa soyinka shugaban duka mai maulidi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai duka zan saka har shurafa'u da auliya na yin maulidi. Yan makaranta ta tarbiyyar auladai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Maula shakti jan jilani har baye suna ƙaunar Mustapha Habibi mai maulidi. Gurin ka babban uba Maulana Saidi Siraji Kaba suna maulidi. Yan makaranta ta tarbiyyar auladai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Aya shigon tafiya na lamai na gaida kai Maula Shehul Hadi a ƙara daɗin madadi. Habibi lale da kai muna barayi ko da yaushe in mun zo maulidi. Yan makaranta ta tarbiyyar auladai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Muna gyara madahi sana da yin zikiri da shauƙin ƙauna sabida ƙahe almahadi. Habibi al-Mustapha mu je filin maulidi mu samu daɗin madani. Yan makaranta ta tarbiyyar auladai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Annabi ka mamaye a birni har ƙauyuka da sanka muke rayuwa ka ba mu daɗin madani sallallahu alaihi wa sallam. Idan ya samu nutsuwa a filin mauludi za ya samu daɗin madadi. Yan makaranta ta tarbiyyar auladai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Karatu ne wanda ilimi baya kai katan. Salamu alaika rasul mun zo gun maulidi. Annabi lale da kai muna barayin gayyatar kunan filin maulidi. Yan makaranta ta tarbiyyar auladai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Lan Kamaru za a yi a birnin Yawun da ma gurin Shehi Adali lalama yana maulidi. Gaba ɗaya mai maulidi. Yan makaranta ta tarbiyyar auladai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Da safe da yamma dare yana hidimar shugaba da tarbiyya dan a so Habibi mai maulidi Annabi Muhammadu. Adali ya samu tsawon lokaci yana da daɗin madani. Yan makaranta ta tarbiyyar auladai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Su barka muke so mu sha guri manyan shehi ne mu sa nutsuwa yan uwa mu samu daɗin madani.
yake maulidi, shi magiyi ba lisan ana munar maulidi. Yan makaranta ta tarbiyyar aula dai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Allah kare mu gar mu zan makiyan shugaba, a koyaushe da'iman muna farayin maulidi. Za ta yi farahi, wallahi ina son ka shugaba ɗa mai maulidi. Yan makaranta ta tarbiyyar aula dai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Ina shauƙin saduwa da kai abban Fatima, Jamilu yake madahin ka ya ɗa mai maulidi. Ije birnin maka gaisuwar ɗaha mai maulidi. Yan makaranta ta tarbiyyar aula dai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Yan makaranta salam alaikum zan gaida ku, ku sahibar ilimi da begen almahadi. Baharun nada, annabi karul wara habibi almahadi. Yan makaranta ta tarbiyyar aula dai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Mafi girma do a kaunu kai ne al-Mustafa, labaika baba ma labaika ya sayyidi. Sallama ya Allah rabbana ka kai mu ranar maulidi. Yan makaranta ta tarbiyyar aula dai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Wanda ya tsaro baitukan kusan Shehu Jamilu ne, mai almurna shi ya ce a wallu ga yau tanadi. Na mai kan katilibiya, mu kullum ayyukanmu ne digan Ahmadi. Yan makaranta ta tarbiyyar aula dai ku zo tana farayin gayyatar kunan filin maulidi. Kamatu bi hamdullahi wa husna auna. Yan uwa kun sarar wannan kasida daga bakin dan uwanku awwala da sai Malam Jamilu mai alburda ya rubuta kuma shi ya tsara. Ta sauraro lafiya.